Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne din nan dai naku Ibrahim Pablos G. Mazanjiya ne. Mana. Zan yi magana ne akan wata yarinya yar Niger tana nan wadda ta shigo Najeriya yin fim din Moussa. Wace ce wannan? Wato Rakkiya, wadda ta yi wani fim mai suna Aisha Humaira. Rakkiya Hadiza Gabon ta yi program da kin fito kina ta wani surutu akan soyayya, an yaudare ki, an yi menene kaza. So, yaudara ba kanki aka fara yi ba. Mun ga yaudara iri da iri. Sannan akwai waɗanda da yawa aka yaudare su, amma ke abin da kike yi ne ke ma ya juyo kanki, saboda lokacin da kike tare da wannan mutumin da kike cewa ya yaudare ki, ko kuma kina son shi har yanzu a zuciyarki, ko kuma idan kika yi aure kika tafi gidan mijinki zaki dinga tunanin mijinki a mazaunin wancan ne, ba za ki iya tafiya ki aure da soyayyar wancan a zuciyarki ba. So abin da yasa na fito ina maganan nan ne akan ke ma abin da kika yi ne ya juye ya dawo yana miki haka. So ba zan taɓa mantawa ba, yau da ki rike abokanansa da daraja, da ki rike abokanansa da kima, wallahi tallahi ko da lokacin da kuke soyayya kun samu matsala da shi, abokanan nasa za su iya karkato da hankalinsa akan abin da yake miki bai kamata ba. Ni saurayin naki da kike magana akan shi tun kafin ya zama wani abu, na san sa kuma mun yi rayuwa da shi, kuma a lokacin da mu kanmu kika wulakanta mu, kuma muna tare dukanmu a garin Abuja. Kada ki manta abokinsa dan uwansa na jikinsa Inyas abokina ne, kuma tare suke, tare da Abba Dorayi duka tare suke. So ina so ki gane cewa ba zan taba mantawa ba, akwai lokacin da wannan babban daraktan da ya shigo Abuja zai shooting video wato su musu Oscar Popotu yazo nan jabi daki biyu. Bana mantawa ina da wani kani wato sunansa Aliyu Laddo, wanda shi costume ne yana bada kaya. Hamisu ya bude baki ya ce ƙanina ya kawo masa kaya. Da muka zo wannan masaukin naku lokacin ba na mantawa, na ƙwanƙwasa ɗaki lokacin duka suna ciki, na zo akan cewa ina son in ga Hamisu kika leko kika buɗe min baki kika ce min baya nan. Na nuna miki cewa a'a ni ina so in gansa, na san zaki manta saboda abin da yawa, ni kuma ba zan taɓa mantawa ba saboda abin ya tsaya min a rai. Dama nayi roƙon Allah na ce duk lokacin da haka ta faru insha Allah in ban mutu bare da lafiya sai na tuna miki wannan magana. Sai gashi kin nuna mana baya nan, ni kuma na matsa sai mun shiga haka, muka shiga muka je muka ganshi muka gama abin da zamu yi, har na ba gurin ban muke magana ba. So mu abokanansa ne, mu ba yaransa bane. Sannan ni abin da na dauka a time din kin wulakanta mu, to yanzu kuma ni abin da zan ce miki ki je ki auren ki ba, kar ki tsaya cewa wai a'a in kin je zaki aure zaki ci gaba da tunanin shi wai ba kanki aka fara soyayya ba. Ke mun ga Julio and Romeo, kin gane Juliet and Romeo ne ake cewa kowa ne, mun gansu saboda soyayya mun gansu. So abin da zan gaya miki ki je ki auren ki in kina da niyyar aure. Magana ta farko kenan. Sannan magana ta biyu, akwai wata ƴar karamar yarinya tana nan wadda na ganta something like waye ni ban san sunanta ba saboda ba ta ita nake ba. Ta lika hotonki tana maganar cewa wai ƴan Kannywood din nan waya mutu ya tashi, ke danginki ba so suke kuna fim ba. To bari in gaya miki abin da baki sani ba, ke wannan yarinya da kika lika hoton da kina wannan magana, ke ko ke ma a Niger kike yi ko a ina ne, ki bude kunne ki ji ni. Kannywood idan ka zo da iskanci akwai wanda suka fika zama ƴan iska. Kannywood din ka zo da ilimi akwai wanda suka fika ilimi. Kannywood idan ka zo da gata akwai wanda suka fika gata. Kannywood idan ka zo da talauci akwai wanda suka fika talauci. Kannywood idan ka zo da neman mata, saboda mata wallahi akwai wanda suka fika neman mata. Idan ka dauki Kannywood sana'a akwai wanda suka fika daukan ta sana'a. Ni abin da nake so ke ki gane da yake baki da hankali da igiya ce ke da kika lika wannan hoton kike wannan maganar cewa wallahi Kannywood sun wuce tunanin yadda baki tunani. Ko me ka zo Kannywood akwai wanda suka fika. So ki gane cewa ita wannan ba kowa bace ita, kuma Kannywood din da kike magana akan ta, Kannywood din suka sa aka santa. Uban waye santa? In aniyar din take a zo na akwai wanda ya santa ni, ba sai da ta zo ta yi collaboration da yan Kannywood din sannan aka santa ba. Ki gyara kalamanki, ke da kika fito kina wannan magana. To ni ba abin da zan ce illa wannan yaron da take cewa ya yaudare ta sabga ce ta soyayya, ba san me ya hada su ba. Ita dai ta fito social media ta faɗa nata. Nagode daga ni naku Ibrahim Pablos G. Mazanjiya ne.